Hi, this is Awal Baba, A.B.B developer and graphic design. Wannan class namu, a class ɗinmu na baya mun yi bayani akan su introduction da basic da element. To a wannan class namu da za mu yi bayani akan attribute, heading da paragraph da kuma text formatting. A cikin HTML programming muna da wa'annan abubuwa ɗin. Attribute, for the first time za mu fara da attribute. Shi ne attribute? All HTML element can have the attribute providing additional information about an element. Attribute are always specified is the start tag. Kamar yadda na muku bayani a baya. Just bari mu tafi zuwa cikin component kamar yadda suke da element shi ma don uwansa ne. Attribute duk suna containing din wa'annan abubuwa tag din. In kuka duba kamar yadda kuka gani muka muku bayani a cikin wannan dinmu manual dinmu. Gashi nan kun ga attributes usually come in name, value, sai muka ba ku misali kamar name ga value din shi. Gashi nan sannan kuma muka zo akwai links da muke da shi. HTML links are defined with the A tag. Shi kuma za a yi links muna define din shi da A ne. Inda biska bari mu muku misali. Yanzu link kuma muna ce muku akwai links muna kiransa hyperlink. Yanda za ka sa link bari mu sa shi ku gani. Tag ɗinmu asalin A ne amma kuma H shine hyperlink ɗinmu, shine attribute ɗinsa. Kamar yadda muka ce muku name and their value. Gashi nan bari mu muku misali ku gani kamar yanzu nan a ce maka open tag sai mu sa A. Muna sa A sai mu space sai mu sa href. Kuna gani gashi nan href ɗin shine attribute ɗinsa. Kun gani yanzu za mu sai mu sa wannan ana sa shi ne wajen linking ɗin hyperlink. Za a yi adding ɗin wani page zuwa wani, za a yi linking ɗin wani page daga wani page from one page to another, daga wani page za ka tafi zuwa wani page. A nan muke amfani da shi. Sai mu sa yanzu mu ce bari za mu je mu ba mu da buƙatar bayanin sai zanen gurin. Yanzu bari mu ce muku this is link. Shikenan to shi kuma tag ɗinsa za ka yi shi backslash a. Kun gani ina sa backslash ma already zai mun plain out ɗinsa, zai fito mun da shi yadda ake declare ɗinsa. Kenan yanzu haka sai na yi saving ɗin shi, na zo na yi reloading ɗinsa. Gashi nan muka zo gashi nan muna reloading. Kun gan shi this link gashi nan za ku ga muku alamun hannu a ko ina. Wannan yanda ake to yanda ake sa attribute kenan. Ko kuma yanzu attribute zai iya zama na haka kamar yanzu wannan let's say assume a ce muku wannan header 1 din sai mu ce mar name, sai mu bashi name. Duk da ma dai ba a bashi name a nan gurin is equals to, sai mu ce is equals to let's say assume a ce open quotation mark sai mu ce head. To wannan shi ake kira attribute, sunan da zaka bashi ko kuma wani hyperlink ko wani abu wanda ya danganci wannan abun shi muke kira da attribute. Next sai heading. Kamar yadda na muku bayani shine muna da header 1, header 2, header 3. Gashi nan search engine is heading, index structure contact your website, contact your web page. Gashi nan kun karanta za ku fahimce shi. Sai HTML horizontal rules. Gashi nan wannan kuma muna kiransa horizontal rules, shine HR tag. Shi muke kira define menene aka ce muku wannan tag define a thematic break in a HTML page. Gashi nan bari in nuna muku yadda ake amfani da shi. Yanzu let's say assume za mu yi breaking, za mu yi horizontal break na tsakanin wannan. Kawai za ka buɗe tag ɗinka ne sai ka sa HR. Gashi nan tag na fito ya kai save. Bari ku ga na reloading ɗin page namu ku ga yadda zai kasance. Yanzu haka in na control R reload kun gani ya yanka layi tsakani. To kun ga yadda amfanin sa yake kenan. Yadda ake sa shi kenan, shi aikinsa kenan. Kuma again za ka iya samar slash ɗinsa in ka ga dama, shi ba shi da matsala. In ka zo kawai za ka iya sa haka HR ana sa slash amma kawai is enough ma kawai aka sa shi is enough yana zama. Za ka iya zauna shi, za ka iya kuma samar wannan ɗin slash ɗin a jikinsa kamar yadda za a sa haka.
to dai wannan shine kaɗan daga ciki. Sai mu tafi menene next namu. Shikenan paragraph, sai paragraph, HTML paragraph and display line break. Sai aka ce HTML paragraph element, paragraph kuma wannan ana kiransa paragraph. Ku je ku in kun za ku fahimce shi kuka karanta shi, ba sai mun yi dogon bayani ba, kawai zan je kan practice ɗinsa. Shi kuma fee ne ake ce ma. Yanzu kamar wannan header 1 ɗin za mu cire su nan gurin, za mu cire su gaba ɗaya. Sai ka buɗe tag ɗin, sai ka ce p, gashi nan zai fito. Shi ma yana da open tag and close tag. Sai ka ce this, sai mu iya cewa this my paragraph. Ba sai mun ɓata lokaci ba saboda ba mu da time. Za ka yi cewa this is my paragraph. This is my paragraph. Sai na yi saving ɗinsa, sai mu zo mu yi reloading ɗinsa a page mu ku gani. Gashi nan. Sai ka yi reload. Kun gan shi, this is my paragraph. Kawai paragraph yana bayar da kawai yadda za ka yi rubutu ne. Kata-kata za ka yi rubuta abu da yawa. Let's say kamar in ce haka. Zan iya kwafo wannan abubuwan, kwafi ɗinsa, sai na zo na zuba shi. Kawai shi is just paragraph. Kun san me ake nufi da paragraph, za ka yi saving ɗin shi. Za ka zo ka yi loading ɗin page ɗinka. In ka zo ka yi loading gashi nan. Kawai shi amfaninsa kenan. Wannan shine paragraph, za ka yi rubutun paragraph. The next thing, sai menene za mu tafi through kan break line. Shi kuma yadda ake breaking line between one to the other. Yanzu hakan kana so ka yi breaking line tsakanin text. Shi kuma a tsakanin su yanzu let's say kamar a ce wannan displaying wannan please stop din ina so ne breaking. In kuka duba da kyau, za ku duba side din mu yadda yake ana. In kun kula ya tafi in the single line ne. Gashi na kun ga displaying large or small duka a layi ɗaya ya tafi. To muna so mu yi breaking ɗinsa daga daidai wajen please stop din nan mu koma new line. Sai ka sa tag shi, sai ka bude tag ɗin sai ka ce BR breaking line, sai ka sa shi. Shikenan sai ka yi saving. Kana saving, in ka zo ka yi reloading za ka gani an samu breaking line. Kun gani? Kun ga na yanke line, kun ga rubutun ya tsaya daga inda na sa breaking line zuwa ƙasa, sai ka ci continue ɗinsa. Sai mu tafi next. Sai formatting. Me ake nufi da formatting? Aka ce HTML also define special element for defining the next within this special meaning. Shine muna da su bold, strong, wannan su ne abin da muke kira formatting ɗin. A gani akwai su bolding, akwai italic, kuma da kuka sani akwai bolding ɗin rubutu ne. Za ka yi bolding ɗin rubutu, za ka yi italic nasa, za ka yi marking nasa, za ka yi delete nasa. Bari dai dinna nuna muku, ba sai mun wannan ba. Mu je mu, in kun karanta za ku fahimci bayanai full game da shi. Ni yanzu bari na yi copy ɗin rubutun nan, na yi fasting sai mu yi amfani da shi yadda za ku fahimta. Akwai wani abu a nan gurin ban muku bayaninsa ba. Yanzu hakan nan let's say a zo na yi enter. Kun ga dai na tafi kamar breaking line, na yi facing ɗin rubutu na nan. To pop HTML ita bata san wannan ba. Yanzu duka za su tafi a straight line ne rubutun. Bari na yi saving. Ba ruwan shi, ba zai breaking line ba. Kun gani? Ina reloading. Kun gani duka a layi ɗaya zai tafi. In ba wannan BR ɗin ka saba bata san breaking line ba. Duk ko da ka sauko ƙasa ka ta enter ka sauko ka yi rubutu, ba ruwanta ita. Duk a layi ɗaya za ta fito ma da shi. Ina fatan an gane. So next thing, formatting ɗin mu gashi nan. Ya ake amfani da bold? Bold ana amfani da shi ne wajen bolding ɗin rubutu. Gashi nan bari mu je mu ku gani. Sorry. Gashi nan yanzu ina so ne bolding ɗin wannan rubutun daga paragraph ɗin zuwa inda na yi breaking line, za mu yi bolding ɗinsa. Sai na buɗe, bayan na sa paragraph sai in buɗe tag ɗina again. Gashi nan sai in sa B bolding. Na faɗa mu kowane tag sai an rufe. Sai na zo nan gurin again in sake samar zuwa iya inda nake so na yi bolding ɗin. Sai in sake samar /B. Sai na yi saving. Yanzu na yi bolding ɗin iya wannan. Kun gan shi? Yanzu na zo na yi reloading za ku kalla. Kun gani? Ya zama bolded. Iya inda kai ɗauka, duk inda ka buɗe tag ɗinka zuwa inda ka rufe, iya nan zai yi recognizing. Iya nan ya sani. Ba zai tafi maka zuwa wani guri ya yi bolding ɗinsa ba. So sai menene? Sai italic. Shi kuma yadda ake kwantar da rubutu shine italic. Maybe kun san wannan. Yanzu ina so na yi italic ɗin shi kuma daga nan gurin
nan ma zan ba sai na breaking line ɗinsa ba, amma sai mu ce italic, daga nan gurin za mu ɗauke shi mai italic nasa. Sai ka buɗe tag ɗin, sai ka sa I, shi kuma shine italic, sai ka yi closing tag ɗin shi gashi nan. In ka zo ka buɗe sai ka yi zai rufe ma. Bari ku zo na yi reloading ɗin rubutun ku kalla. Control R, kun gani, kun kalli iya gurin ya kwanta rubutun, ya zama different to the wancan. Kun gan su? Na yi italic ɗin wannan. Sai menene? Italic, sai menene? Bold, mun yi bold da strong duk abu ɗaya ne. Dukka bolding ɗinsa za ta, in ka sa strong, open tag strong, ka sake closing tag ɗinsa, bolding zai baka. Italic da M ɗin nan su ma duk abu ɗaya ne, ga su nan an muku bayani. Sai mark da small, italic ne. Sai wannan shi ma emphasizing ɗin nan, emphasizing text, bari ku ga yadda yake shi ma. Bari na muku wannan ɗinsa. Open tag, open, sai ka sa EM, sai ka zo kai closing ɗinsa shi ma again, sai ka yi backslash gashi nan. Bari ku gan shi yadda yake shi ma. Control R, kun gan shi? Dukka dai suna kamanceceniya da italic ɗin su ma. Dukka kusan kamanceceniya ke da italic ɗin. Next thing, sai mu tafi kan mark, shi kuma yadda za ka yi marking ɗin rubutu. Yadda za ka yi marking ɗin rubutu, mu cire wannan tun da mun yi shi, za mu yi marking ɗinsu a nan gurin. Sai ka ce open, sai ka ce mark gashi nan. Kana zuwa ka sa MAR, mark, shikenan. Sai mu zo mu saki closing ɗinsa, sai ka ce backslash, zai rufe da kansa. Sai ka zo ka yi reloading ɗin shi. Kun gani? Kun ga yayi marking ɗinsa. In default daman yellow color ne, yanzu kun ga yadda ake mark. Wannan shine yadda ake marking ɗin rubutu. What next? Sai small text. In muka zo kawai nan gurin sai mu sa small. Sai ka sake closing ɗinsa, sai ka yi save. Aku gan shi ma. Kun ga rubutun sun koma small. Ina fatar kuna fahimta. Kun ga dukkan rubutun, in kun kula da kyau, rubutun ya bambanta. In kun kula da kyau kun gan shi ya bambanta girmansa da sauran text ɗin da muke da shi, kamar wannan. An samu bambanci tsakani. To shi yadda ake yin sa kenan. Yadda ake mark. I mean small. Sai delete, shi kuma yadda za ka yi deleting in text. Shi deleting nan ba wai yana deleting duka, ba za a ga abun ba ne. Bari in je nuna muku yadda delete yake. Za ku gani an yi cancel, an ja layi a kai. Sai ka sa DEL, delete. Sai ka zo ka sake rufe tag ɗinsa. Sai ka yi save. Sai ka zo ka yi reloading ɗinsa, ku ga yadda yake. Ina fatan kun gane shi. Kun gani an yi cancel ɗin line, shi yadda delete yake kenan. What next? Sai incited text. Yadda za ka inciting in text shi kuma. Shi kuma kawai yadda ake yi. Sai ka yi backslash again, automatic zai rufe ma. Sai mu zo mu yi reloading ɗinmu, za ku ga yadda zai koma. Kun gani? Kun ga shi kuma ya koma underline ƙasa. Sannan akwai kuma U underline shi ma again, suna duk kamanceceniya. Yanzu kamar yadda sa, yanzu zan iya sa U underline. Sai ka zo ka sake cewa U, na yi saving ɗinsa. Za ku ga dai a still abu ɗaya ne. Kun ga bai sauya ba. Ins da underline da abu ɗaya ne, wanda dai ban yi sa shi a cikin manual ba, amma kuma dai na muku bayaninsa don ku fahimce shi. The next thing, sai menene? Mun yi in sai wannan subscript text da kuma wannan superscript. Bambancin su, wancan za a gan shi a ɗan sama kamar yadda za ga wani, bari dai muku dai ku gane shi. Wajen U ɗin nan aka ce sub,
sai ka zo ka rufe shi again, backslash, sai ka yi saving. Bari na zo na yi reloading ɗin shi ku gan shi. Kun gan shi in aka ce subscript zai dawo ƙasa da rubutun ne kaɗan. Kun kula da kyau ga yadda rubutun yake, amma kun ga ya koma ƙasan shi kaɗan. Sai menene, sai superscript, shi kuma sama yake komawa, shine bambancin su. Kawai nan wajen B ɗin nan sai mu sa P, shi ma nan mu zo mu sa P, za ku ga yadda zai koma. Sai ku yi saving, sai ku zo mu yi reloading. Kun gan shi kuma bambancin su, kun ga ya ɗan koma sama. To shine bambanci superscript da kuma wannan script. Superscript da kuma subscript. To wa'annan dai su ne cikakken bayanai da abubuwa, don haka sai mun haɗu a next class tutorial. Kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, sa'annan ku kunna ƙararrawa don sanar da ku sabon bidiyo da zarar mun ɗaura. Sa'annan duk wanda ya samu wannan bidiyo, kar ku manta ku tura zuwa ga abokanku. So thank you for watching.